Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi mai suna mu so Larabci. Wannan shine darasi na uku daga cikin darasin da muka fara, wannan muna magana akan abin da ya shafi dama'ir, ma'ana wakilan sunaye, wanda mun yi magana akan damirai guda 8, saura guda 4 daga cikinsu. Daga cikin damiran da ba mu yi bayani a kansu ba, akwai nahanu, akwai hunna, akwai antuma, akwai huma. To bari mu fara bayani akan nahanu. Kalmar nahanu da larabci tana nufin mu, kuma wannan mu ɗin ya shafi maza da mata. Wannan za mu yi amfani da kalmar me? Nahanu, mu kenan da muke magana. To ya za mu yi amfani da wannan kalmar? A misali mu ɗau kalmar ta'iba. Kalmar ta'iba ya gaji, amma idan mu muka gaji sai mu ce me? Nahanu ta'ibna. Kun ga za mu ƙara na a ƙarshen, mun gaji kenan. Kalmar nadima ya yi nadama, sai mu ce me? Nahanu nadimna, mu mun yi nadama. Muna gane? Sai kalma ta gaba ita ce kalmar fahima, ya fahimta ko? Sannan sai ka ce me? Fahimna. Nahanu fahimna, mu mun fahimta. Sai kalma ta gaba ita ce bakhila, ya yi rowa, sai ka ce nahanu bakhilna, mu mun yi rowa. Kalma ta gaba fariha, ya yi mutuƙar farin ciki, sai mu ce nahanu farihna, mu mun yi farin ciki. Mun fahimci wannan? Sai kalma ta gaba wanda shine hunna, damiri na gaba kenan. Wannan damirin yana nuna damiri ne da yake magana akan mata, ma'ana su mata. Kamar da muka ce hum, su maza, haka hunna, su mata. Akwai bambanci, shi yasa larabci yana da fasaha. Fahimtar waɗannan abubuwan abu ne mai muhimmanci, shi yasa muka fara bayani akan damiri kafin mu shiga deep na larabci tukunna. Da haka sai ka ce idan mata sun fahimta, in mata sun gaji, kalmar ta'iba ya gaji, idan mata ne suka gaji sai mu ce hunna ta'ibna, su mata sun gaji. Mata sun yi nadama sai mu ce hunna nadimna, ai su sun yi nadama. Mun gane? Already sun yi hunna nadimna. Sannan mata sun fahimta, su mata sun fahimta, mu ce me? Hunna fahimna, su sun fahimta. Idan kuma mata sun yi rawa sai mu ce hunna bakhilna, su sun yi rawa, su mata kenan. Idan sun yi farin ciki sai mu ce hunna farihna, su sun yi farin ciki. Na'am. Sai damiri na gaba wanda shine antuma, ma'ana ku biyu. Ku biyu da nake magana, shi ce antuma, kuma wanda ya shafi mata ko maza. Sawa'an kana magana da mata ne ko maza ne, duk zaka ce musu antuma, mutukar suna gaban ka kana musu magana. Don haka sai mu ce antuma ta'ibtuma, ku biyun nan kun gaji. Idan kana so kai tambaya sai ka ce hal antuma ta'ibtuma, shin ku biyun nan kun gaji? Na'am. Kalmar nadima sai ka ce antuma nadimtuma, ku biyun nan kun yi nadama. In tambaya ne sai ka ce hal antuma nadimtuma, shin ku biyun nan kun fahimta? Dan uwa, larabci yana da sauƙi in ka fahimci ka'idodinsa. Na haka yana da matuƙar muhimmanci ka mayar da hankali sosai. Sai kalmar fahima, shi ya fahimta. Fahimat, ta fahimta. Fahimta, ka fahimta. Fahimti, kin fahimta ko? Don haka sai mu ce antuma fahimtuma, ku biyun nan kun fahimta. Idan bakila ne ya yi ruwa sai mu ce antuma bakiltuma, ku biyun nan kun yi ruwa. Idan fariha ne sai mu ce antuma farihtuma, ku biyun nan kun yi farin ciki. Sai damiri na gaba wanda shine cikon na 8, sai ka ce shine damiri na ƙarshe, shine huma, su biyu. Shi ma damiri ne da yake magana akan wanda baya nan, ana ce mai damirul ga'ib, mutumin da baya nan, waɗanda ba sa nan su biyu, ko kana ba da labari a kansu. Da haka idan ta'iba ya gaji, idan su biyu ne suka gaji mu ce huma ta'iba, su biyu sun gaji. Su biyu sun yi nadama sai mu ce huma nadima, su biyu sun yi nadama. Su biyu sun fahimta, huma fahima, su biyu sun fahimta. Su biyu sun yi rawa, huma bakhila, su biyu sun yi rawa. Huma fariha, su biyu sun yi matuƙar farin ciki. Haka za ka yi da sauran kalmomi na larabci, waɗannan muna bayarwa ne a samfur.
wanda in muka yi nisa a cikin karatunmu za mu ji ƙarin bayani sosai insha Allah. Sannan ƙarin bayani akan huma yana ɗaukan mata ko maza su guda biyu, ana cewa tasniya, mutane guda biyu kenan. Huma ta'iba idan mata ne fa, ta'iba ta idan nadima ne fa, he mu ce nadimata, su biyu mata sun yi nadama. Huma nadimata idan kuma maza ne kuma he musa nadima ba tare da mun sa wannan ta'un ba. Wannan ta'un yana nuna ma kan cewa mata ne suka aikata wannan aiki da ake karawa. Kamar da zaka ce ƙala namiji guda ɗaya, maza biyu sai ka ce ƙala, ko mace da namiji sai ka ce ƙala. Amma idan kuma dukansu biyu mata ne sai ka ce ƙalata. Amma idan mace da namiji suka yi magana a lokaci ɗaya, to kaga wannan lokacin sai ka haɗa damirin duka ka ba su damirin maza, sai ka ce ƙala mace da namiji. Amma idan duka mata ne sai ka ce ƙalata. Idan kuma duka maza ne sai ka ce ƙala. Kamar da kalmar ta'iba, maza guda biyu sun gaji sai ka ce ta'iba sun gaji. Amma idan mata ne dukansu sai ka ce ta'ibata. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana fahimta insha Allah. Yanwa a darasi na gaba za mu fara jin bayani akan abubuwan da suka shafi af'al, fi'ilul mudari'i, madi da ma su ƙa'idodin sarfu da muka ce insha Allah za mu ambace su. Sai dai ɗan uwa muna buƙatar ka yi subscribing na wannan YouTube channel domin kasancewa tare da mu a sauran darussa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.